fakin ɗan adam kowanne irin ciwo ne a tattare da ke, nemo magariyar ki yar uwa, ki daka ganyen magarya ki zo ki shafa a duk inda kika san wurin nan yana fama da kuraje ne, a ko wani makero ne ko wani kisbi ne ki shafa. Sannan wani babban sirrin ga magarya shine ga bangaren mu na mu mata masu gyaran fuska, za ki samu ganyen magaryar ki dake ta yi laushi sosai, ki nemi alumun ɗinki shi ma ki dake shi, ki nemi kurkum ɗinki shi ma jahiz da kakke, ki nemi ɗan ganyen lallen ki kaɗan ki saka ki kwaba ki shafa a fuskar ki ba da minti 10 zuwa minti 15 sai ki je ki wanke fuskar nan, za ki zo ki ga fuskar ki ta yi laushi, ta yi haske, ta yi kyau. Sannan game da ɓangaren ciki, ana so ko da yaushe da sassafe ki tafasa ganyen magaryar ki tace ki sha, maganin tsutsar ciki ne kasadin da wani maiko da yake a cikin cikinki, ganyen magaryar nan zai miki amfani. Sa'an nan bayan haka magarya yana korar aljanu ba sa son magarya, to za ki samu ganyen magaryar ki tofa musu wasu ayoyi da suka sawwaka, kowanne irin aya kika samu na Qur'ani da ya sawwaka za ki tofa a ciki ki sha, ki shafe jikinki. Ga mai fama da ciwon kai zai samu ganyen magarya ya kirɓata da ɗanyenta ya shafa ta a kansa, maganin ciwon kai ne kasade. Sa'an nan bayan haka magarya tana magani ta ɓangaren gani da ido, idonka magarya tana ba da ƙwarin ganin ido sosai saboda tana da sinadarai na jijiyoyin ganin ido. Sa'an nan bayan haka magarya bata tsaya a nan ba, magarya tana magani sosai ɓangaren lafiyarmu na jiki. Za ki samu ganyen magaryar ki daka ta, ki nemi zuma kullum ki riƙa lasa, ko da safe ko da rana ko da daddare za a yi kwanta. Magarya za ki shata da daddare ki tashi ba kya jin komai a jikinki. In wani gajiya ne magarya nan da nan zai sauke miki gajiyar ki. Ta ɓangaren ki yi shayin ta, ki haɗa ta da zuma ko kuma ki yi shayin ta ita kaɗai ki sha, magarya magani ce. Saboda haka masu kallon mu ku ci gaba da amfani da iccen magarya saboda magani ne sosai wanda yake amfanarwa bangaren jiki, bangaren ciki, bangaren lafiyar jikinmu baki daya. Magarya tana amfani da shi. Bayan haka magarya tana ba da amfani a bangaren masu ciwon kansa. In kina da ciwon daji a jikinki, shi ma za ki samu magarya ki yi amfani da shi. Yanda za ki yi amfani da shi kuma shine za ki samu saiwar magarya, sai wata za ki samu ta, sai ki zo ki hada da ganyen ki jika shi, ba tafasa shi zaki ba, jika shi zaki, sai ki zo ki jika shi ki bashi ya huce, sai ki rika sha. Wannan maganin kansan nan insha Allah zaki je ki rika fitsarar da shi kina wannan dinsa. Idan kuma har kansar ta riga ta fito a jikinki, to kawai nemi saiwar magaryar nan ki zo ki kona ta, ki hada ta da lalle da garin ganyen magaryar, sai ki zo ki rika kwabawa kina shafawa a wannan wurin da kansa din ya dame ki, wato inda jejin nan ya fito a jikinki. Wannan garin ganyen saiwar magaryar nan da garin da lalle za su taimaka miki wajen tsotse wannan jinin nan da yake fitowa, sannan kuma da wannan raɗaɗin ciwon nan da yake miki nan da nan zai gyara miki wajen nan. Ku ci gaba da amfani da ganyen magarya, kar ku gajiya masu kallo. Magarya na da matukar amfani. Shan 'ya'yan magarya su ma yana da kyau. Kar ki yi wasa a shan 'ya'yan magarya. Idan cikinki kina fama da kitse a jikinki, ba kya son kitsen nan yana damunki ko tumbinki, sassafe nemi ganyen magaryar ki wanke 'ya'yan magarya, ki rika tsotsar 'ya'yan magaryan nan, kina tsotsar 'ya'yan magaryan nan kullum kina amfani da shi haka, zaki ga kina yin bayan garin ki a hankali, kuma ki rika kula da abun da yake cikin bayan garin nan. Datti ne zaki rika fitarwa a cikin bayan gari.